matar da za ta fita daga gidan mijinta ta fesa turare, ki ji da kyau da ke nake, duk wacce ta za ta fita ta fesa turare saboda a ji ƙanshinta mazinaciya ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk fa matar da ta sa turare ta fita daga gidan manzon Allah ya ce mazinaciya ce, wallahi da nassin hadisi haka manzon Allah ya fita. Hukuncin ta za a rubuta mata hukuncin kamar tana zina. Da budurwa da bazawara da mata aure duka su sa turare su fita waje da shi bai kamata ba. Ayi mamra'atin kowace mace wacce ta fesa turare famarrat ala qaumi ta wuce ta kusa da wasu mutane li yajidu riha dan su ji kamshin turaren. Mahiya zaniya wannan hukuncin ta kamar mai zina ce ko karo. Manzo Allah yace duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mazaje wai don su ji kanshin ta, ko da ta sa ba don su ji kanshin ba, to wannan mata mazinaciya ce. Ana cewa za a rubuta mata laifi na mazinaciya kenan. Turaren ki gwangwaza shi a cikin gidanki, mai gidanki ya ji, kar ki bari ya ji doyin hammata ko warin mara. Turare ya halatta da namiji da mace duk ana bukatar su sa turare. Turare yana sa ƙanshin jiki, yana sa ƙanshin tufafi, abu ne mai kyau. Amma an hana mace ta sa turare ta fita don maza su ji ƙanshin turare. Shi ne kawai.